magana ake fata yaudara, magana ake ta yaudara. Wannan abu ne babba, laifi ne mai girma kalmar da ta yi magana ta yaudara. Idan ta yi wannan magana ne don gyara kariyarta ko ɗaukakarta da take ganin kamar ta samu matsala, ta yi yunƙurin dawo da ita, to kuskure ne ta tafka babba, kuma ya kamata ta je ta gyara wannan kuskuren da ta yi. In ma dai ta fito ta gaya duniya cewa ga wanda take nufi, in ma dai kuma ta fito ta gaya mutane cewar zancen da ta yi ƙarya take. Idan wannan ne zuwanka na farko a cikin wannan tasha mai albarka, to muna fatan zaka danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa da alamar like. Batun da ta yi na batun cewar ta yi soyayya da wani mawaƙi wanda take ikirarin cewar har ya ma yaudare ta, kuma bayan yaudarar da ya mata take magana akan cewar ta shiga wani yanayi mara daɗi, wanda mutane da yawa sun fito sun jajanta mata. To ala ayyi halin batun da ta yi na cewar ta rufe ba za ta faɗa ba, a garin gyaran gira ne fa ta yi abin da Hausa suke cewa an rasa ido. A lokacin da take ƙoƙarin fito da damuwar zuciyarta wa al'umma, ko in ce wa jama'a su fahimci cewar tana cikin wani hali na soyayya wanda har ya kai ka zuciyarta ta taɓu, tana cikin wani hali, to a daidai wannan lokacin fa ta jefa wasu daga cikin celebrities matakin da za a iya cewa kamar zargi. Ni ko sanda na ga bidiyon, ta gaskiyar magana a raina ni ban ji wai alamun cewar wai na tausaya mata akan abin da ta yi ba. Dalili shine, a yayin da ta fito ta yi magana, idan har gaskiya za ta yi tsakani da Allah, sai ta fito ta gaya wa mutane cewar ga mutumin da take so ta yi magana a kansa. Saboda yanzu a halin da ake ciki, ta fito ta yi wannan magana kuma bata bayyana wa mutane ga wanda take nufi. Yanzu idan aka shiga, ko idan jama'a suka shiga social media, ko a yanzu za su tabbatar da maganar da nake faɗa, ba hoton mutumin da ake tagin ana yin wa Allah wadai, ana cin mutunci, ana zagi sama da mawaƙi Hamisu. Wannan ba ƙaramin rashin adalci ba, kuma na tabbatar da cewa duk inda take ta ga abubuwan da suke faruwa. Magana ake fata yaudara, magana ake ta yaudara. Wannan abu ne babba, laifi ne mai girma kalmar da ta yi magana ta yaudara. Idan ta yi wannan magana ne don gyara kariyarta ko ɗaukakarta da take ganin kamar ta samu matsala, ta yi yunƙurin dawo da ita, to kuskure ne ta tafka babba, kuma ya kamata ta je ta gyara wannan kuskuren da ta yi. In ma dai ta fito ta gaya duniya cewa ga wanda take nufi, in ma dai kuma ta fito ta gaya mutane cewar zancen da ta yi ƙarya take. Wannan shi ne. Amma in dai ba haka ba, to gaskiyar magana wannan abu ne wanda za a iya cewa kuskure, an tabbata kuskure, babban kuskure wallahi. Don haka a madadin ƙungiyar daular kannywood official team, ina mai bawa Rakiya Moussa shawara akan ta gaggauta fitowa, in ma dai ta yi wa mutane bayani, kamar yadda take takamar cewar tana da masoya kuma tana da magauta. Haka shi wancan wanda aka yi wa lamba da sunan cewar ya yaudare ta, shi ma haka yake da masoya kuma haka yake da magauta. Don haka in ma dai ta fito ta ce abin da ta faɗa ƙarya ne, kawai drama ce, ko kuma wasan kwaikwayo ne, ko kuma a'a wani buri ko wata manufa da take so ta cimma ta biyo ta wannan hanyar. In ma dai kuma ta fito ta bayyana wa mutane asalin mutumin da take nufi, wane ne mutumin da take nufi, ta fito ta yi bayani a kansa. In kuma babu shi drama ce, to ta fito ta faɗa mutane. A madadin ƙungiyar daular kannywood official team, na mai ba ta shawara wannan shi ne. In kuma ba haka ba, to a takaicewa magana ta gaskiya, wannan abu mun kira shi da zalunci, mun kira shi da cin mutunci, mun kira shi da wulakanci. Batun kuma tausayi da ake maganar ta yi abin da za a tausaya mata, ko kaɗan. Da a ci mutane bisa alakanta
yaudarar da ta ce an mata da wani mutum na daban ba, to da ba za mu fito mu challenge ba. Amma maganar da ake an alakanta shi mawaƙi Hamisu Breaker akan wannan abin da ta fito ta magana. So tunda har an ɗora wani laifin maganar da ta yi, to ya kamata ta fito, in ma dai ta fito ta ce ga wanda take nufi, ta ce wa jama'a ita ba Hamisu Breaker take nufi ba Hamisu Breaker take nufi, wanda take nufi daban. In ma ba za ta faɗi shi ba, to ta fito ta yi guiding ɗin Hamisu Breaker, ya zamto ya fita daga zargin mutane, saboda kowa da shi ya santa. Duk da dai mutane abin da ba su sani ba, ita Rakiya Moussa shekara 20 baya wanda suke kallon shirin fina-finan Hausa sun san wace ce Rakiya Moussa. So amma ga wanda suke kallon fina-finan Hausa a 'yan kwanakin nan, za a iya cewa a yanzu suka san wace ce Rakiya. So wannan kenan. So don haka wanda suke kallon shirye-shiryen fina-finan Hausa a shekarun baya ba lallai su santa ba, wanda suke bi yanzu su ne za su iya saninta. So kaga kenan a takaice za a iya cewa ba wanda ba zai yi tunanin cewar da Breaker take, saboda tun da ta yi maganar ake tagin ɗinsa, kuma abin da ya sa maganar ta yi nisa ta yawo sanadiyar maganar da ta yi, kuma ana ganin alaƙar da ke tsakanin ta da Breaker. Duk da dai mun ɗauko batu akan cewar ga alaƙar da take tsakaninta da Garzalimi, ko mun kawo alaƙar da take tsakaninta da Adam Zango, mun kawo alaƙar da take tsakaninta da irin Sikebi International da dai sauran mawaƙa yan best of. So amma ba wanda abin ya fi tsamari a kansa irin Hamisu Breaker. So don haka muke kira gare ta da ta fito, in ma dai ta fito ta yi mutane bayani cewar ita ba wai Breaker take nufi, don haka ta ja hankalin masoyanta akan su daina zarginsa, su kuma daina jifansa da mugayen maganganu. In ma dai kuma ta fito ta ce shi wanda take nufin Breaker ne. Zaɓi uku ne. Na ɗaya, ko ta fito ta ce Hamisu Breaker take shi ne wanda take magana a kai. Na biyu, ko kuma ta fito ta ce a'a ba wai shi ne wanda take zargi a kai. Na uku kuma, ko dai ta fito ta ce wannan maganar da ta yi ƙarya ce, ba ma gaskiya ba ce. So in dai ba haka ta yi ba, ba za mu daina gaya mata ba, ba kuma za mu ci gaba da daina gaya mata cewar abin da ta yi zalunci ba ne. Kuma ya kamata ta gane cewar ta yi zalunci, kasancewar mawaƙi Hamisu Breaker akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin shi da ita. Sannan duk abin da zai fito ya faɗa ba kowa ne zai fahimci shi ba, dole sai dai idan ita ce ta fito ta yi magana, kasancewar ita ce wadda ta yi martani a farko, daga bisani ma ita ce wadda ya kamata ta fito ta yi guiding ɗin maganar ta, saboda shi in ya yi faɗa ma ba yadda za a yi ba. So a yanzu ita ce ya kamata ta fito ta yi magana. Wannan shawara ce domin ƙara tabbatar da kyakkyawar alaƙa tsakaninta da shi kansa mawaƙin, da al'ummar masoyan mawaƙin, da su kansu masoyanta, da dai sauran al'ummar musulmi baki ɗaya, da dai ga baki ɗaya sauran al'ummar da ke sauraron muryar Hausa a ko'ina suke a faɗin duniya. Wannan shi ne a taƙaice. Muna roƙon Ubangiji Allah ya ƙara zaunar mana da ƙasarmu lafiya, da yankin Arewa, da ma dai al'ummar musulman duniya baki ɗaya.